بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم سنانا سانو بلا وزيري واند اكبساني دا شرب ساني جنبلو ما هي فينا شيني بلا وزيرن ما هي فينسا شي اكشيني شرف لن شيني اكي ملاك اني دواننا شرف لن ني متومن كانوني انا انقوى لي منشي فتكدب دا قدر سلقا مقوطا دا انقوى مدابو ana aka haife ni cikin da local government a cikin na tashi nayi nazari irin ta ƙarƙatan alqur'ani a makarantar malam sa'idu bayan ta ne na shiga makarantar boko nayi adakawa primary school daga adakawa kuma na shiga aliya nan ta shahuci makarantar horar da dalibai lugar larabci daga nan naje university Maiduguri bayan na hada degree na fari na tafi bautar ƙasa a Plateau State cikin Jos bayan nan nayi aikace gurare da dama sannan sai na zo na tafi kuma ƙasar Turai Ingila na zauna a London kan karatu na zo kuma na je Sudan nayi masters a Bahatul Rida wanda ƙarshe daga baya kuma na zo na shagala da komawa kan kiran mutane zuwa ga addini musuluntarwa da kuma farkar da matasa kan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na koma karatu wanda ina dab da cika PhD dina wannan shine a takaice rayuwa ta karatun zamani na karatun allo wanda na samu hadda Qur'ani na kuma yi karatun buzu da yawa wajen malamai daban har ina da ijazozi na karance na karatun addini har yanzu ma'ani almajiri ne na wajen karatu da tattafai a nan hannun malam Abdullahi Uwaisu wanda yake a Madabo wajen limanci malami na ne har yau har gobe Hajjibu kuma a kai nake wanda kuma a ƙarƙashin tarbiyarsa ne da ma izinin sa ne na kuma fara karantar da mutane karatun addini har izuwa yau a sana'a ni dan kasuwa ne kasuwanci mai